Mai gida? Mai gida? Dan Allah tambaya nake. Allah sa na sani. Allah baka gani na fita can da gudu ba? Ban ganka ba ta sun da gudu ba. Eh. Wannan wani irin renin wayo. Ga na a gabana, ga ka a gabana. Eh ya tambaya da nake kenan, na fa kasa ganewa. Kana kai wannan wani irin renin hankali ne. Ba mutanen gari ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Yawa. Dan Allah tambaya nake. Allah sa na sani. Allah baka gani na fita can da gudu ba? To ga ka kuwa? To ai tambaya da nake kenan. Ga ka gudanka dinga cewa ban ga ka samu matsalar kwakwalwa. To wai zai ban wannan amsar ne. Dan Allah tambaya nake. Na ji na bai faru. Dan Allah ba gani na fita can da gudu ba? Ai. Ora ba. Kace Na fita can da gudu. Baka gani ba? na ganka. Gudu kake nema na ga alama. A tambayar